Yauwa dama baba ne ya ce in zo in ga 'yar wajenka. To dama ya ce min za ka zo. To maza suna taroshin a kanta. Da ba mu ba da amanna ba amma yanzu dai ba komai yanzu za a nemo ta za ta zo za ku yi magana. Ku sasanta kai da ita. Oke Allah sarki baba ina godiya Allah ya saka da alkhairi. Khadija! I'm dead. To kuma kika tsaya a nan ba ki ƙara so gurin shi ba? To ke buri in baki waje ku sasanta ke da shi ku fahimci juna. Tun da nake ban taɓa ganin namijin da na faɗa da shi kamar ka. Maza da yawa masu motoci suna roshin a kai amma duk ba ta tasu nake kawai kai dai ka gode Allah ka san lailatul qadari ganin ki sai mai rabu. Wallahi ba na son ka gardi ne kai mummuna. Baba Ya kai? ko ce min yayi mummuna. Mummuna kuma? Kana son ta ko ba ka son ta? Alƙur'an ba na son ta. Kana son ta ko ba ka son ta? Kawai ta saki uku yau kwana biyu to me ka kofar gidan nan? ‘Ya'yanta na kawo mata. Ka ce me? Ga ‘ya'yanta nan wallahi ba zan iya riƙewa ba. ‘Ya'yanka dai. Kai baba ka taɓa ganin namiji da ciki ne? To waye haifa mata? Allah ba yana ba ne nata ne baba. In baka aure ta ba za ta haifa? Yau baba ba ta ƙofa shagonka nake wucewa ba ka taɓa gani na da ciki? Kai bin taɓa ganin ɗa mara kunya kaman kai ba. Da ba za ka iya riƙe yaran ba kuma ka haife su. Yau ita ma ta san ba ta iya riƙe 'ya'yan ba ta haifa. Amma kai baka da mutunci. A'a, baba fa ni fa ba zan iya riƙe 'ya'yan nan ba saboda nobody about the mistake dai an yi shi don haka 'ya'yanta na kawo mata. Amma kai mara kunya ne. Almajiri! Tun safe ban karya ba. Zan ba da 3,000. Haba, fita mana. Zan ba da 4,000. Zan ba da 5,000. Dan Allah kai ma ban da abinka ko maganan da na tsaya ne a nan gurin ai yafi na 5,000. Mata, zan ba da 10,000. Yanzu kai magana. Masha Allah. Ina ci. 81. 080. Saka mun ma. ‘Yan mata zan ba da miliyan 1 ofe ne ko famfe. Ke ina za ki don uwa kai baka wuce ba kai kuma yana ci uwarka wallahi. Da wahala kawai. Ba a ciniki da ni a fasa samun lamba. Taƙila a watan nan in kawo kuɗi a yi komai. Wanne suna zan sa? Shalele. Idan na sa ta ɗan gurgu yayi. Sai mun yi jawwala 'yan mata. Oh my God! Oh my God! Tagas. Kai. Idan ba da biyan mace da kake gani ji za kai kamar ruwan sama yana yau. Beb kika ce za ki iya komai a kaina. Ai babe idan akwai abin da ya fi mutuwa zan iya yi akan. Allah ko? Ai ko a yanzu mutuwa ta zo za ta ɗauke ka sai na shiga gaba ta fara ɗauka ta kafin ta ɗauke ka. Kai ba mu wayan nan. Beb rike wayan nan duk abin da zai faru karki sake ki bayar. Ka dallacen ni zaka ja a kaddara? Ka rasa yaushe zaka bani waya sai da ka ga annoba? Da tun yaushe nake son ka siya min waya baka siya min ba. Sai a yanzu zaka goga min kaddara? Shikenan tun da haka kika ce. Stop. Sana'a 10 maganin mega. Oke haka kika ce? Na faɗa me kake mun? Me kake mun a gidan nan? Me ka taba tsinana mun da shi? Sutura sai an turo mun daga gidan mu? Oh ba abin da na taba miki. In kana yi nuna abin da ka mun a gidan nan daga abu guda ɗaya wanda ka mun. Dama an gaya mana mata duk abin da za ku yi a rayuwa ƙarshe sun ce me ka taba musu. Sai duk abin da kaga zaka iya ka dau mataki. Oke kina jayan ja da ni. Wato wuyan ki ya isa yanka. Minti ɗaya jira ni. Hafsa kina ji na? Na'am me gida? Kin san ban yi boko ba. Kin iya rubuta saki? Na iya mana. Ungwanan ki rubuta mu.
Na gida ka shi nan. Yo ai taki ce. Kamar yatawa. Taki uku. Wallahi ta sauka. A'a, Hafsatu, kai kwana da yawa har an yi sauka Abdulmalik baki shigo ba. A barka sannin ki da zuwa sannin ki. Sarki Hafsatu, kwana da yawa wannan kuma fa shine saurayin nawa. A siriki na ne ashe. Mai gida Hafsatu ta zo hada sirikinta mai gida. Yanzu ta zo? Wallahi yanzu ta zo mai gida. Hafsatu, ta ce hadda siriki? Ai shi ne sirikin nan. Alhamdulillah. Baba wannan fa. Baƙonka ne. Ke kuma haka ake yi? Ki ajiye bako ba ki kawo mishi ruwa ba? To umma. Amma mawa baki san wani abu ba. Ina jin kaɗan nan. Na yi yawon duniya da yawa, amma ban taɓa ganin kyakkyawan mace kamar ki ba. Wallahi irin ki manya-manyan masu kuɗi suke nema amma ba su samu ba. Ke fa da ganin ki ba irin gidajen da ya kamata a ganki ba, kamata a ganki a irin gidan ministoci ko ciyamomi ko gwamnoni. Ki duba fa halittar da Allah ya miki. Da za ki duba madubi. Da kin ga irin kyan da Allah ya miki. Kai amma ba ka da hankali. Dakata! Ki mun shi. Yaro, ci gaba da kalaman. Yo aini kalaman nawa sun ƙare. Ina jin ka ci gaba. Da Allah almajiri, wani dan aiki nake so zaka min a cikin gida. Oke wani kala aiki ne? Mu je zaka gani. God have mercy upon us. Photo, no be juju be that. Ka ƙara so mana. Ka zauna mana. Wanke-wanke nake son ka mu. To shi kenan. Ka san wani abu? Ina jin ki. Yanzu in nace kai soyayya da ni zaka iya? Yo ni kalmar I love you ma da muke zuwa mu faɗe ta a kwaɗa mana mari sai kuma a ce ma ni za a faɗa a ki yadda ai na amince na yarda. To ai kai muke jira. Can wawa har ni zaka kalla ka ce kana so. God have mercy. This man. Dakata ki ko da kuka taho ba ke na so ya magana ba daga kallon tafiyar ku na san kawarki ya kamata ya magana ba ke ba. Sa'an nan idan kika kalle ta kin san tafi ki kyau tafi ki diri tafi ki komai. Idan kika kalli kanki za ki ga tafi ki kyau. Sannan idan kika kalle ta kin san yar gidan manya ce ba wai yar gidan ƙananan mutane ba. Ha ba da ganin ki ai na san rariya za ta zubi da ruwa. Ai wannan da ganin ta ba tarbiyar gidansu bane ba ma a tsare ta akan titi. Yan mata ji mana. Me ya haɗa ki da wannan almajiran? Wallahi aikan su zan danyi kuma ina tsoro ka su gudan min da kuɗi. Ba ai na ga alama waɗannan sai dai aiken. Zaka da rage mun hanya? A lafiya ai abin da ya kani kenan. Zagayowar rage miki hanya. Wanda bulberi ma. Photo no be juju be that. Dama yaban da nake mata ba nata bane naki ne. Wala yanzu ka gano wannan? Na gane shi. Ka fasa masa goshi. Ka cire mai haƙora guda biyar. Yanzu ka san nawa ne diya haƙori? God have mercy upon us. Za haƙori dai duk guda ɗaya. Naira 50,000. Yanzu za ka biya shi a nan ne ko sai mun je can?
To aini duk gidan nan ma ba 50,000. Ma ai takaddun gidan yana hannunka ko? Wannan gidan ai gidan marayu ne. Kaga sai ka ɗauko takaddun gidan in mun je can kayi magana. Ne mu siyar a cire kuɗin sai a biya shi kuɗin haƙorin shi.